kin kira ni zan zo a sama'u gare ki ban juya baya. Na baki lokaci na kice dare da rana kada kike ne ban kewa. Kin kwanta min a zuciya kamar yadda diya ke kwanci a cikin buwa. San ki a zuciya tabo a bar muradi sha yabo a kan ke na kan shafa kowa. Bini Isma'il sa'a sama'u a kan ki ban juya baya. Asma'u mai kyau da kyan ɗabi'u ashe san maso wani cuta. So ya kan zamu haske a gurbi zarkakake a inda ciki ba kazanta. Idan ka ga 'yan mata na ta kuna bajinta ce ne ba sarautar mata. Ina nufin baki abun Asma'u ki ja gaba su biye ki baya. Burina na ganki a gidana uwar ‘ya'yana zan kira ki. A ce ga Isma'il saha ga Asma'u ranar da za a kai mu ɗaki. Farin ciki a ranar bai musaltuwa na zama ango ke amarya. Na koyi soyayyar da muke yi silarta muka daga tuta. Har ya zamo a baina muna kama da juna tunkan na furta aka furta. Na baki babbar kyauta kin dace kin cancanta na baki komai na rayuwata. Zan sadaukar da kaina a Asma'u akan na nema miki kariya. Fatana a gare ki ki kauda du'yan zurgu wa'yanda za su zo gare ki. Dan sanya rigar saki domin na zama yaki na kauda mai firgita ki. Asma'u ke kaɗai ce zuciya ta kudirce Isma'il na zamo mijinki. In ban na baki babatin hiyana ta muje birnin masoya. Da kin kira ni